السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة بركم دار حكا بركم دار وانا اللوكتي عديدي وانا مبيديا نيني ناكو كمار كلهم بشو سليمان عبد الله جماعة منا واسباكو حقولي ندن دوغو اللوكتي ندمكة تفيكو انا بيو كنزي مشرو باما سكشن سابو بمبيديو باكو ميني يسا مكة تفوان ندن دوغو اللوكتي ما سبي دا la'akari da muka yi da irin sunan channel din tamu duniyar mu a yau mu ga ya dace mu ƙara faɗaɗa tunanin mu don mu kawo muku technology kala kala iri iri inda abu sunan shi technology sabo wanda mu yawancin mu ba mu san shi ba to muke kokarin cewa mun kawo muku shi a cikin wannan channel din domin kada a bar mu a baya sabida zaka ga wasu technology da muke ganin su a yanzu in ka duba sai ka ga an dade da yin wasu shekaru can baya da suka wuce muka ga to ya dace duk wani sabon technology da aka ce ya zo ko kuma yake kan zuwa mu ma mu sanar da ku domin kada a bar mu a baya mu ma a ce al'umma mu kowa da kowa ya sani babban burin wannan channel din shine ta ƙara wayarwa da al'umma mu kai akan technology da duniya ta samu da dai na san cewa wasu sun sani wasu ba su sani ba amma dai na san wanda su ba su sani din ba san fiya muka ga ya dace to da mu ƙara wayarwa da al'umma mu kai ya kasance mu ma mun zama bai dai kowane abu da zai fito a duniya mu ma mun san shi a tare da ni akwai abokin aiki na ni ne naku Usama Musa'iman a tare da ku a wannan channel din sannan kuma akwai sabon fasihin hazikin abokin aikin mu Usman Awal Turaki tare da ku a wannan channel din wacce ku sani da suna duniyar mu a yau daga nan ne muka zo karshen wannan bidiyon idan kuna kallon mu ne a shafin mu na Facebook kada ku manta da mana follow da liking da share domin wasu amfana idan kuma kuna kallon mu ne a YouTube channel kada ku manta da yi mana liking da subscribing sannan ku danna mana alamar karewa ta yadda da zaran mun saki sabon bidiyo za a sanar da ku mun gode